Jaruma so nake in faɗa wa shugabannin Arewa gaskiya. Karan hauka ne ya cije ka? La haula wala quwwata illa billah. Dakata ba karan hauka ya cije ni ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce ka faɗi gaskiya ko da akan ka ne, dan haka dole mu faɗa wa shugabannin mu na Arewa gaskiya. Ba sa mana aiki, ba zaman lafiya, ba abinci, ga talauci, ga kuncin rayuwa. Da haka dole mu faɗa masa gaskiya su ji tsoron Allah. Kilishi, Allah ya nufa an ɗaura auren Aisha Humaira da Rarara, me zaki ce? Dangin yan iska? Aisha Humaira kike nufin cewar ƴar matsiyata ƴar iska? Wace uwata da ubanta suka yi yawon bariki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kilishi, ko kin san cewa ranar da aka ɗaura auren Aisha duk kwarar da aka Katsina sai da mai girma shugaban ƙasa ya gaisa da Aisha Humaira? Har hakan ya kawo cece ku ce a kafafen sada zumunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Raba gardama, na zo kanka, me zaka ce akan shugabanninmu na Arewa? Hawaye mazinata ƙasa mai matsiyata. Raba gardama, a cikin wannan maganar da ka faɗa ba dai kana nufin hadda shugaban ƙasa ba da manya-manyan gwamnoninmu na Arewa. Kilishi, ki taimaka ki faɗa min me ya faru a ranar da shugaba Tinubu ya je Katsina? Ba zan faɗa ba. Dan Allah ki taimaka ki faɗa min, naji an ce wasu munanan abubuwa sun faru har aka rubuta cewa Katsina ba korafi. Ba zan faɗa ba. Ki taimaka ki faɗa min. Ba zan faɗa ba. Wai me ke damun ki? Ba ki da hankali ne? Sha. Mutumin banza kawai. Adam ya zango, a duk duniya wani mutum ka fi tsana? Alulu. Ka ce? Alulu. Da Allah. Za ka iya gaya min wani kalar hali ne ya raba ku da alinun? Ba shi da hakuri na man. Me ka ce? Gaskiya ba shi da hakuri na. Adam ya zango, wasu daga cikin manyan jarumai suna wulakanta ƙananan jarumai domin suna ganin kamar sun fi su ɗaukaka. Allah babu ruwan shi wajen ɗaukaka wanda yake so ya ɗaukaka. Adam ya zango, me ake ce ma ɗaukaka kuma me yake ba da ɗaukaka? Hakuri kawai, gaskiya. Saboda wallahi duk wanda ya ɗaukaka je ka tambaye shi. To mun gode, to amma kafin nan an taɓa ma kantawaye? A an yi min gaskiya. Waye ya yi ma kantawaye? Dan Azumi Baba, Kamaye kenan. Ya sunan fim ɗin da aka yi ma kantawaye? Sunan fim ɗin Kiki Kaka. Adam ya zango, a masana'antar shirya fina-finai ta Indiya wani jarumi ka fi sufota? Allu Arjun. To mun gode. Baba na Audu ya kaji da kaji an ce an shirya tsakanin Adam ya zango da Sarki Alinu. Kai jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka ji daɗi ba kenan. Na ji an ce Nafisa Abdullahi ta dan jawo shi saboda an cire ta a cikin dan labari na. Na nawa kuma? Gashi nan ta nuna. Tana ga wani postin da ta yi kamar tana jin haushi. Bakin ciki ne mana. In ba bakin ciki ba gashi karara. Baba dan Audu, na ji an ce shi ma Muhammad ya ji haushi da Aminu Sere ya nuna ya mutu. Ai dama inda akwai gaba ta sha ruwa nan ta ba take tsoma baki. Ka ji abin da Baba dan Audu ya ce, kai ci ne ya fitar da su. Kai da ka malam, me ya dame ka? Allah ya baka hakuri. Jaruma, me yasa kika daina barin kika dawo harkar fim? Bariki ba abin burgewa bace, ba wani riba a cikin ta. Na ji an ce ban ke yar bariki ce. Dakata malam. Ina so in Dan Allah ka mun shiru. Domin kai gaba ɗaya duk maganar da zaka ni na san tatsuniya ce zaka rufe. ni dan garzani bi ko na ji an ce man baka ganin mutuncin dattawan Kaliyo da baki daya. No, ba haka bane. Ya za ka ce ba haka bane bayan Sarki Alinu da bakin shi ya faɗa min. Nan ina yi a baya ne amma yanzu kwata-kwata na gyara rayuwata. Kuma ni kaina ina so rayuwata ta zama mai kyau. Wannan abu Rasdo, wani mataki za ka ɗauka akan Sumayya domin ta yaudare ka ta zaɓi kuɗi da mulki? Wallahi sai na kace ta. Sumayye? Da Sumayya da uwarta da ƙawayenta dukkansu munafukai ne. Rasdo, me ya zafi ne? Akwai wani abu da suke komin wanda ba sa so in sani. To mun gode, ke kuma yau ba zan maki interview ba. Dan Allah dan Annabi ka ya hakuri. Da gaske ne laifukan da aka ce Malam Ali kwana 90 ya aikata da shi da Abdullahi Amdaz na Ludu? da gaske ne. To fa, Bosho an ce man idan aka je ɗaukar fim kana yawan yin gudawa. Idan ba sai na mai da ta agwaluma ba in ta batse. To Allah ya baka hakuri. Iska mana mutum. Jaruma, ina so in miki saurayi amma fa shi bai ba mata kuɗi sai dai mata su ba shi. Sunan shi Jamilu Story. Kamar yaya? To amma me yasa kika faɗi haka? Mama ni ba zan iya kashe ma namiji kuɗi ba. Ai namiji ne ya kamata ya kashe wa mace kuɗi. Momi Gombe, da gaske ne kina son Ado Gwanja? Sosai ba? To amma na ji an ce Umar M Sharif shi ma yana son ki. Wallahi ina sani. Umar M Sharif, shin da gaske ne kana son Momi Gombe? Da gaske ne. Haka kuma. To da gaske ne kun taɓa samun sabani da abokinka mai shadda? Da gaske ne. Haka kuma. To fa,
To kun taɓa samun sabani da sarki Alinu? Ma da gaske ne. Amma Mami Gombe, na ji an ce Alinu Zaka yana so ya sake a fim amma kin ki. Me dalili? Kaya ne nake jira kuma bana son yi misin din su. Wani irin kaya kuma? Dogayen riguna ne. Ka san na fa ni gwana ce wajen zaben kaya. To amma ai da ni kika sa na taya ki. Wai kana nufin ina gurin har kana tunanin kai ka iya zaben kaya? Sultan, na ji ana cewa har yanzu baka kware ba wajen fassara fina-finan Indiya, masu algaita sun fi ka iya fassara. Me za ka ce? Me haka kuma dalla ka iya harshen ka? Allah ya baka hakuri, ni ma haka naji ana faɗi. To fa, ɗazu na ga Prince Adam Egango yana kuka. Amma dai ba kukan bakin ciki ko kuma na rashi ba ne ya sa shi kuka. A'a, talakawa yake tausaya mawa. Zai yi abin da ya fi haka. In dai akan talaka ne zai iya zubar da hawaye. Garzalimi ko ka yarda ko baka yarda ba? gaskiya ne mama. Na kowa fim ɗinku na karɓuwa sosai a cikin al'umma. To alhamdulillah naka. Hadiza Muhammad, ni fa yi ma kowa interview nake a cikin Kannywood. Wuyanka ya isa yanka. What? Me kika ce? Wuyanka ya isa yanka. Mata Sadiq, me ya kawo ku Kano? mu sai gidaje manya-manyan gidaje da tafka-tafkan motoci a To Sadiq, kafin ka fara fim wace sana'a ka fara yi a Kannywood? gwangwan. Bakin karfe. What? Me kace? Gwangwan. Bakin karfe. To wani kalar fata ka rika yi a sadda kana sana'ar gongon? Ga mota ta ya hatsari mutum 100 sun mutu saboda mutum da ya samu naira 100. Subhanallahi. Ai gwangwan din kenan ai. Subhanallahi. Dan kawai ku samu kuɗi sai ka rika ma mutane muguwar fata? Gwangwan din kenan ai. Gwangwajewa. Hadiza Gabon, naji an ce kina kama da maza. Babu magana mai kama da maza. Naji ana cewa kun yi faɗa da ke da ƴar uwarki Maryam Bot. Ba mu yi fada da ƴan uwata ba. Muna tare. Naji wasu suna cewa wai sadda kuka yi interview da ke da ƴar Mu'az ya kure ki, me gaskiyar labari? Ƙarya ne. Yusuf Lazio, da gaske ne kai yaron Umar M Sharif ne? Ƙwarai ko. Baba na wani. Babu. Amale, Kai, an zo daidai gurin. ina so in yi wa Nura Ino interview. Kai kar ka fara. Momi Gombe, ina son ki sosai wallahi. Na gode sosai ranka ya daɗe. Momi Gombe, kina da saurayi kuwa? Ba ni da. To fa, tunda ba ke saurayi shikenan, anan zan dakata da yi maki interview. Ta manta da wannan abin da kai mun ba. Wani kalar daɗi kike ji idan kuka fita shooting ɗin fim ɗin labari na? Maganar daɗi ma babu ita. To fa, Maryam Yahaya, me yake damun ki? Ba komai. Maryam Yahaya, me yasa tunda kika auri Gwanja ba ku sati ko ɗaya ba kuka rabu da shi? Ya aure ya dinga makallan mazinaciya bayan yana matar shi ta sunna. Iye? Komai farko yana da ƙarshe. Yanzu a duniya me ka fi so? Abin da nake so abu ɗaya ne kawai in ci abinci in kwanta in huta rai. To shin kana da kuɗi ne? Babu ran da zan wayi gari kuɗi ba su shigo akawunti na ba. To me zai dame ni? KB International, na ji an ce kaya aure, to ka sani aure fa sai haƙuri domin su mata 'yan haƙuri ne. Kaga dalla da karka ji ana wani sai hakuri ni babu abin da zai shiga. To haka za ka ce? Kuma in har ka ji ana ayi hakuri menene to ba auren soyayya bane ba. Jarumi waye ya baka shawarar yin series? Wallahi abokina ne. Okay. Jaruma ina so in miki interview. Ba zan yi ba. To me yasa ba za ki yarda in miki interview ba? Na faɗa maka ba zan yi ba, ka je ka yi. Allah ya baki hakuri, abin ba na faɗa bane. Munafikin banza munafikin wofi. Na fa baki hakuri, kan baki zagan. Hadiza Muhammad, so nake a fahimci annabi ne mafita, annabi ne madatar kowa, me zaki ce? Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare. Amin, Allah ya ƙara mana son manzon Allah. To ba, yanzu bari mu ga waye kamata in kira, bari in kira Mami Gombe. Hello, Mami Gombe, ya aka na jimre ki wani kala ka ko ba ki da lafiya ne? Wallahi kawai yau dai haka na tashi bana jin daɗi sosai. So nake ki faɗa min waye mai gidanki a masana'antar Kannywood. Bana son iskanci. Me yasa kika ki yin aure ne? Shi aure lokaci ne. Amma na kamar ba ta aure kike ba, tunanin ki kawai kike yi. Kowa akwai kaddararsa. Sai Allah ubangiji ya kawo nagari. Allah ya baki nagaram. To idan na fito ni zaki yi aure na? Insha Allah. Wayo Allah daɗi. Na gode Mami Gombe. To shikenan, na gode. Bye bye. Umman Sumayya, na ga Sumayya samari sun mata yawa kuma ga tashin hankali na yau daban na gobe daban. Dan haka ina da samari kwara biyu a ciki sai ki zaɓi kwara ɗaya zan kawo mu Sumayya. To amma tukunna kafin haka, waye shi? Banda abinki wata ayu itin da baka na kolin dawo. Zan faɗa miki ko waye.
Akwai kuɗaɗe a hannunsa? Sunan shi Mustapha Dakto, amma gaskiya gaye ne bai da kuɗi. Zan taɓa yadda an aurar da 'yata a inda za ta sha wahala. To fa mu bar wannan magana, na lura ke ne mai kuɗi ke so su maye ta aura. Ƙwarai da gaske. Rara, a kaf state ɗin Najeriya wani state ka fi so? Abuja. Me kace? Abuja. Rara, na ga an yi taro a Bila amma baka je ba, me yasa? Ni na wuce wanda za a ce ba a gayyace ni ba in je. Rara, wasu na ganin da laifinka domin kai ne ka ce an zaɓi Buhari, gashi an zaɓi Buhari zaman lafiya ya ƙi wanzuwa. Mu ƙara yin haƙuri kamar yadda muka yi wancan. Haka ake cewa kullum mu yi haƙuri za mu ga canji, amma ba canjin da muke gani sai wahala. Ƙara yin haƙuri kamar yadda muka yi wancan. Amma ba za mu yi haƙuri irin wancan dogon haƙuri ba. Ai da kai ka samu a wannan halin, ka ce za a sha jarmiya amma talaka ba abin da yake sha sai jarwaya. Ni ne jagora. To ba komai, zan so ka faɗa min da mulkin Asuwaju da mulkin Buhari wanda mulki ya fi. Wata ukun da Asuwaji ya yi ya bi shekara 8 ɗin Buhari kaf. Wallahi zan iya rantse maka sau 3. Munafikin Allah. Wata ukun da Asuwaji ya yi ya bi shekara 8 ɗin Buhari kaf. Dole za a yi mamaki a ce wai rarara ne ke faɗin haka. Rara, sanin kanka ne kowa ya dole ya yi mamaki ganin yadda kai wa Buhari butulci lokaci guda. Kullum muna kyautata zato. To yanzu me kake nufi kenan Rara? Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sannan ya iske ta. Buhari ya damar da ƙasar nan. Yaro saurara. Buhari ya damar da ƙasar nan. Rara, yanzu dai in na fahimci kai da na sanin bin tafiyar Buhari kenan. Nayi. Me? Nayi da na sani bangare. Me? Gwamnatin Buhari kiri-kiri duk bala'in da muka yi muka gama a ƙarshen rayuwa ta aka so a ɗauka. Ƙarya ne wallahi. Sarki Ali Nuhu, ba zan sake yi ma interview ba. Kai haƙuri. Sarki Ali Nuhu, me yake damun ka? Wallahi ciki na ne ba na jin daɗi. Yanzu ma na sha magani. To kai haƙuri tunda baka da lafiya mana. Kai haƙuri, wallahi zan iya. Shin da gaske ya baki da digiri ko NCE ko diploma? Ni fa na riga na gama secondary school. Jibi ma za a yi mana bikin fita. Wai me yasa idan har zaki kwalliya kike cinye kowa ne? Well, kamar yadda ka sani, ka san Hausawa suna cewa idan hasken rana ya fito, tafin hannu baya iya kulle shi. An gaka a tarihin rayuwarka wace ƙasa ka taɓa zuwa? Na je Czechoslovakia. Sai canza Maryam mai haya magana. Ke, Maryam na waya. Haba, mure ka kaman kukansa? Maryam ta wace kamar kukansa? Wai Sarki Sani zai in tambaye ka me sana'ar lilin baba a da? Barawo yayi kuɗi ya. Da ka daina shirin fim. Daga baya kuma sai ka dawo. Me yasa ka daina yi kuma sannan yanzu me yasa ka dawo? Ban nake ganin kaman akwai dan bakin ciki. Ana son kwalle. Shin haka ne maganar da Sarki Sani ya faɗa ya ce a harkar fim akwai bakin ciki a ciki ko ba haka bane? Rabu da shi talauci ne. Wallahi har hauka yana samu. DMB kai me zaka ce? Da baya suka shigo kuma saukar roka ne. In na fahimce ka suna neman na abinci ne. Mu ne muka zo neman na abinci. Na ji an ce kina son koko. Ba haka bane ba kuma. Ɗan dolo kanal ya ɗora ya ce kwana biyu idan an fita aikin fim ɗin gidan ba da masu yi baka zuwa me ke faruwa? Wallahi bacci ne. Me kace? Wallahi bacci ne. Kulo wai me yasa nake yawan ganin yar auta da wani bakin gawayi a bakinta? Haukaciya ce. Ke ba? Baba dan Audu me ya fita da ma hankali? Babu abin da ya fita da min da hankali ma illa kuka dai. Tun da gaske ne na ji an ce har yanzu ba a shiri tsakanin Nafisa Abdullahi da Malam Aminu Sera. Sun sha irin samun irin wannan matsalolin kuma su shirya amma dai. To Allah ya shirya tsakanin su. Jaruma ke me matsalar ki ne? Kala ta guda ɗaya shine. Musa mai sana'a. Ranan na ji an ce an yi rigima tsakanin Kamaye da Adam Ezo. Dai aka ce maka talaka da mai kuɗi. Dole sai an nuna halin ko kaka ike. Ok, in na fahimce ka ba a shiri tsakanin talaka da mai kuɗi kenan. To me amfanin baɗi ba rai? Me yasa kake neman kuɗi ne? Zo in yi abu na alfahari na bajinta a ƙasan nan. Da gaske kake kenan. In me na tara kuɗin? An gaya ma kawai na tara kuɗi na ne don na kalle su. Me sana'a a kaf cikin jaruman Kano wani jarumi ke baka haushi? MC Malam Ibrahim Sharukan. MC Malam Ibrahim Sharukan. Adam ya zango a duk duniya wani mutum ka fi tsana? Alilu. Kace? Alilu. Da Allah. Za ka iya gaya min wani kalar hali ne ya raba ku da Alilu? Ba shi da hakuri na man. Me kace? Gaskiya ba shi da hakuri na. Adam ya zango wasu daga cikin manyan jarumai suna wulakanta ƙananan jarumai domin suna ganin kamar sun fi su ɗaukaka. Allah babu ruwan shi
wajen ɗaukaka wanda yake so ya ɗaukaka. Adam ya zango me ake ce ma ɗaukaka kuma me yake ba da ɗaukaka? Haƙuri kawai gaskiya. Saboda wallahi duk wanda ya ɗaukaka je ka tambaye shi. To mun gode. To amma kafin nan an taɓa ma kantawaye? A an yi min gaskiya. Waye ya ba kantawaye? Dan Azumi Baba, kama ya kenan. Ya sunan fim ɗin da aka yi ma kantawaye? Sunan fim ɗin Kiki Kaka. Adam ya zango a masana'antar shirya fina-finai ta Indiya wani jarumi ka fi sufota? Allu Arjun. To mun gode. Baba na Audu ya kaji da kaji an ce an shirya tsakanin Adam ya zango da Sarki Alinu. Kai jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iye, baka ji daɗi ba kenan. Na ji an ce Nafisa Abdullahi ta dan jawo shi saboda an cire ta a fim ɗin labari na. Yo na nawa kuma? Gashi nan ta nuna. Tana da wani postin da ta yi kamar tana jin haushi. Bakin ciki ne mana. In ba bakin ciki ba gashi karara. Baba dan Audu, na ji an ce shi ma Muhammad ya ji haushi da Aminu Sere ya nuna ya mutu. Ai dama inda akwai gaba ta sha ruwa nan ta ba take tsoma baki. Ka ji abin da Baba dan Audu ya ce, kai ci ne ya fitar da su. Kai da ka ta malam. Me ya dame ka? Allah ya baka hakuri. Jaruma, me yasa kika daina bariki kika dawo harkar fim? Bariki ba abin burgewa bace, ba wani riba a cikin ta. Na ji an ce ban ke yar bariki ce. Dakata malam. Ina so in Dan Allah ka mun shiru. Domin kai gaba ɗaya duk maganar da zaka ni na san tatsuniya ce zakar. Ni dan garzalimi ko na ji an ce man baka ganin mutuncin dattawan Kaniwo da baki ɗaya. No, ba haka bane. Ya zaka ce ba haka bane bayan Sarki Alinu da bakin shi ya faɗa min. Nanin ina yi a baya ne amma yanzu kwata-kwata na gyara rayuwata. Kuma ni kaina ina so rayuwata ta zama mai kyau. Wannan abu Ayar fage. Yaro saurara. Mami Gombe, me zaki ce naji an ce an dakatar da Khadija mai lumfashi daga yin fim. Amma wallahi wannan rashin adalci ne. To fa, Shamsu Danya zan so in maka interview. Jaruma da gaske ne ba a shiri tsakanin Fati Washa da Nafisa Abdullahi. Wallahi ƙarya ne. Ina ganin ba za mu shiga taitayin mu bani da ke. Sai dai kai ne zaka shiga taitayin. Khalid, ina so in kawo ma FKD sababbin jarumai waɗanda suka iya acting sosai. Ba haka muke tafiyar da aikin mu a wannan kamfanin ba. Sadiq Ahmad, wata shawara zan baka. Ina so ka dakatar da aiwatar da komai. Kai, ina Hafsa Idris, na ji an ce duk wasu hanyoyi da kike samun kuɗi Shamsu Danya ya rufe su. Babu wanda ya isa ya tafi wani hanyar samu sai abin da Allah ya. Gaskiya ne wannan babu mai yi sai Allah. Tahir fage. To me kake nufi ne? Yaro saurara. Shamsu Danya, na ji an ce ka damu da Sarki Ali Nuhu. Na damu mana. Amma na ji kwanaki an ce ka fasa ma Musa mai sana'a baki kuma ka bugi Aisha Iddar sau saboda sun ma Sarki Ali Nuhu rashin kunya. Akan wa'innan kazaman yaran kace ganin za a dinga yama da ni. Ramadan Boot, a ganin ka da na ɗaura rigimar da aka yi da Sarki a saman network me zai faru? Ya maganar nan ta fita. Kai idan duniya ta kalla matsayin kazami. Kai da gaskiya sai na ɗaura wannan rigimar a saman media. Me kake nufi da hakan kenan? Wanda nake nufi zan zarar duniyar cewar ba a shiri tsakanin Sarki Ali Nuhu da Adam ya zango. Kai idan duniya ta kalla matsayin kazami. Alhassan Kwalli, ina so in maka interview. Ba fa na san rashin kunya. Ke Ladi Fage, ke ma ina so in maki interview. Ba ka da kunya? Tsararre ne kai? Ban gane ba da kunya ba, kawai in na ce zan maki interview. Gaskiya wannan magana da ke gaya min ban ji daɗin ta ba. Ka fara kamar shiru. Karfe mu baki.